So akwai bidiyon da nayi akan yadda ake buɗe account a Upwork tun daga farko har ƙarshe, yadda zaka yi creating account a Nigeria as a freelancer ka fara samun kuɗi da shi. So bayan nayi bidiyon daga baya akwai wanda suka min DM akan ya za a yi su fara amfani da shi, ya za su yi fara amfani da shi, ya za a yi su fara samun customer, ya za a yi su saita payment method da dai sauran abubuwa dai ya app ɗin yake, platform ɗin yake, yadda za su na aiki da shi. So a haka na ce zan muku bidiyo akan yadda zaka fara, yadda ake amfani da shi, tun daga yadda zaka samu customer, da yadda zaka tura masa da leta, da yadda zaka saita payment method, yadda zaka cire kuɗinka da dai komai da komai dai duka a wannan bidiyon zan muku bayaninsa. So ga wanda ba su kalli bidiyon farko ba, za ku iya zuwa ku duba bidiyon na farko wanda ne akan yadda ake creating account a Upwork. Haka ga wanda ba su san menene Upwork din ba, duka idan kuka duba wancan bidiyon na yi full bayani game da Upwork da yadda yake, yadda zaka fara samun kuɗi da shi, da yadda zaka buɗe. So za ku iya zuwa ku kalli wannan bidiyon sannan ku zo ku kalli wannan ɗin, saboda yadda za ku fi ganewa. So dan a wannan bidiyon kawai zan nuna muku yadda app ɗin yake ne, yadda platform yake ne, yadda ake amfani da shi, yadda zaka samu customer ka masa aiki kuma ya biya ka, da kuma yadda zaka cire kuɗinka da dai sauran wasu abubuwa dai. So a wannan bidiyon da mu yi bayanin su. So ga wanda ba su kalli wancan bidiyon ba, za ku iya zuwa ku duba cikin videos ɗin mu, za ku ga wannan bidiyon ku kalle shi sa'annan ku zo ku kalli wannan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan akwai link da na ajiye na Telegram channel ɗin mu, da ku duba description na wannan bidiyon, da ku ga link ɗin, ku shiga ku yi join na Telegram ɗin saboda samun wasu update ɗin na kan ɗaura su a can ba a nan YouTube ba. So za ku iya joining ku je kuna samun update. Akwai update ɗin da ba na ɗaura su a nan, a can Telegram nake ɗaura su, ko kuma ku duba comment na farko, za ku ga link ɗin ku yi join na Telegram channel domin samun update masu zafi. So za ku iya zuwa ku yi join na Telegram channel ɗin. Sa'annan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku yi share su domin yan uwa da wasu amfana. So bayan ka shiga cikin platform na haka, za ku ga shi yadda yake looking. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga jobs, different jobs, ya danganta da yanayin da ka saita profile ɗinka. Misali in ka saka shi a web developer ne, so da ka ta ganin job akan wanda suka shafi hakan category ɗin da ka saka. So ni yanzu za ku da ganin akan photo editing da graphic design ne. So haka wajen saita profile ina haka na saita. So duk kalan category din da ka saita a profile ɗinka, so kalan wa'annan job din da ka ta gani a nan wajen jobs din nan, wajen job available din nan, so su da ka ta gani sai kai apply. So nan ni na da ku ta ganin about graphic design, photo editing, thumbnail design, gas nan dai. So ya danganta da wannan ɗinka ne. So duk kalan category ɗin da ka saita wajen creating na account ɗin, kalansa da wannan wanda ba su iya creating na account ɗin ba, na gaya muku akwai bidiyon da na yi a baya, za ka iya zuwa ka kalli wannan bidiyon kai ma ka buɗe account a Upwork. So yanzu za mu nemo wani aikin da za mu yi apply. So bari mu duba wannan job ɗin. So kamar yadda kuke gani, idan ka shiga kamar haka, za ku ga wannan ɗin a detail da description da dai sauran abubuwa. So za ka zanna wajen apply ɗin nan, bayan ka gama ganin description na aikin sun. So za ka zanna wajen apply, submit a proposal, za ka yi submitting na proposal, wato kamar na kai apply kenan, kana so a baka wannan aikin. So za mu jira shi. So after ya gama loading kamar haka, so ga proposal nan shi nan, da su cire connect guda 8, wanda a farkon buɗewa su kan ba da mutum 50 connect, wanda da connect ɗin da shi da kana sending na proposal. So in ya ƙare kuma dai ka siya da kuɗinka. So suna ba da free duk ƙarshen wata, kuma suna ba da guda 10 kyauta. So bayan ka zo, so nan wajen job ɗin nan za mu saka by project, yanda da a yanayin biyan, za ka iya saka milestone, za ka iya saka by project. So mu by project ne kawai da an gama wannan. So gashi nan za mu caje shi $22. So su kuma freelancer Upwork ɗin da su caji 10% na kuɗin da ya biya mu. So after ka gama wannan, so ga nan da aka saka cover letter, so za ka senda musu cover letter. So amma kafin nan ga wannan
tsawon lokacin da zaka yi kana musu aikin, so less than 1 month ma ba dai ma kai haka ba, a rana ɗaya ma zaka iya musu haɗa thumbnail ne. So ga wajen cover letter ɗin nan su zaka rubuta cover letter, so yanda zaka yi wajen rubuta cover letter ɗin nan sun da aiki kake nema ya kamata a ce ya fita da kyau. So yanda zaka yi zaka dawo sama zaka copy title, za mu yi copy na title ɗin su, so let's copy. So zaka copy na title ɗin, za mu yi generating ɗinsa. So bayan ka copy ɗinsa zaka je ChatGPT ko kuma wani AI wanda yake relating da ChatGPT domin shi zai rubuta mana cover letter ɗin sabida abin ya zama unique. Kun gane ai, kaga aiki kake nema ya kamata komai ya kasance mai kyau. So za mu ce rubuta mana cover letter, let me a cover letter for this. So after ka sa masa write me a cover letter for this, sai kai pasting na title ɗin da muka kwafo, write me a cover letter for this, sai kai pasting. So gashi nan, gashi kamar yadda kuke gani yanzu ya rubuta mana cover letter wanda za mu yi amfani da shi. So abinda za ka yi kawai da ka yi copy ɗinsa, after ka yi copy ɗinsa za ka je ka yi customizing ɗinsa, ka ɗan caccanja wasu abubuwan, kun san ba kamar ɗan adam ba ne shi wannan. So after ka yi pasting ɗinsa za ka zo ka ɗan yi canje-canje. So nan wajen za mu saka sunan mu, za ka iya goge shi ma wannan wajen. So amma let's say mu sa Wason Tech. So haka za ka bi sauran wannan ɗin ma ka je karanta su, ka caccanja abubuwan da ka ga bai maka ba. So yanda za ka iya zuwa cikin note na wayanka, ka yi pasting ɗin, sai ka yi saita-saitan da za ka yi, ka yi customizing na wannan cover letter ɗin. Abubuwan da za ka canja sai ka zo ka yi pasting ɗinsa. So after ka gama customizing nan, ga waɗanda suka saka attach file ɗin nan, su suna buƙatar sample na aikin ka kenan. So yanda za ka yi ka sa musu sample na aikin ka, so yanzu za mu dawo sama. So tun ba kowanne bane suke buƙatar sample na aikin ka, duk wanda ka ga sun sa attach, so in ka dawo za ka ga sun saka maka link na sample ɗin aikin su. So wannan shine link ɗin da suka saka mana. So yanzu za mu yi copy na link ɗin, mu ga ya suke son wani kalan thumbnail suke buƙata. So let's say bari na yi copy, so bari na yi open ɗinsa na gani, bari na yi open. So after na yi open, so kun gani, so wannan kalan thumbnail ɗin suke buƙatar musu design. So kun ga duk wanda kuka ga sun sa attach file, idan ku duba za ku ga sun sa muku kalan link na kalan aikin da suke so. So after ka dawo yanzu mun saka attach file, so sai mu yi ƙasa, send for add connect. So dama connect ɗin na faɗa muku sukan ba da 50. So za mu saka send connect. So za su caje mu add connect ne. So dama ina da 35 available, so yanzu zai dawo 24. So wanda na faɗa muku a farkon buɗewa suna ba wa mutum kyauta, wanda idan ka ƙarar to sai dai ka siya da kuɗin ka. So za ka zo ka ɗan ciccike su, wani terms and condition ɗinsu, haka za ka karanta dai duka, za ka tabi gashi nan everything you need to know. So haka za su ɗan tuturo ma, za ka yi ticking, za ka karanta. Kar ka wuce ka yi shi da ka, ya kamata ka tsaya ka karanta, musamman dai baka saba wannan da su ba. So ni already na wannan, kawai saka yes continue. Dai suna faɗa maka ne sharuɗoɗin su da kuma abubuwan su, ya kamata mutum ya kiyaye. Job detail, proposal detail kai. So za mu ɗan jira shi ya gama buɗe wannan loading. So gashi nan proposal ɗin mu an yi submitting ɗinsa. So yanzu haka mun tura da proposal, wato kamar apply kenan, muna buƙatar wannan aikin. So gashi nan, so yanzu tunda ka tura da proposal sai kai baya. So haka za ka yi, za ka iya zuwa ka sake neman wani aikin shi ma ka sake sending na proposal, ka sake yi, za ka iya apply na ayyuka sama da 10 ma. So duka haka za ka tafi kana wannan. Gasu nan kowanne za ku ga aikin mutum, ga wannan wai wajen sendawan za ku ga anan wajen, ga wajen spend ɗin nan. So sai ka duba wanda ya taɓa ba da aiki, ka je wanda ya yi spending na 00 bai taɓa ba da aiki ba, ka nemi wanda ya taɓa ba da aiki ya samu star. So kaga wannan ya taɓa wannan wasting kuɗinsa anan. So wajen
Idan muka shiga wajen contract ɗin nan, so anan za ga wajen contract, so anan za ga duk wani aikinka, active aikinka da proposal ɗinka da dai sauran abubuwa. So ga nan na gefen su wajen referral mutanen da ka gayyata, ga achieve abin da kai achieving a platform ɗin. So hakan nan dai. So wajen contract, okay, can proposal contract. So anan za ga contract ɗinka da balance ɗin da yake a cikin account ɗinka. Ga wajen message, duk wanda misali a cikin proposal ɗin da ka wannan mutum zai ma message yana buƙatan ku wannan, so anan da ga message ɗinsa za ku yi magana ku tattauna duka. So idan muka dawo wajen profile, idan na taɓa wannan, so anan za ga wannan ɗin profile ɗinka, portfolio ɗinka, wane da wane ne, bla bla da dai sauransu. So in ya buɗe gashi nan category ɗinka, za ka iya canza category ɗin, ga kuɗin da zaka na caja a awa da dai sauransu. So duka za ka iya zuwa ka saita in baka da shi. So let's say yanzu bari mu saita payment method. So za ka shiga wajen setting ɗin nan. So bayan ka shiga wajen setting, ga nan billing and payment ɗin nan. So nan ba shi bane wajen saita payment method, nan wajen biyan kuɗi ne. Misali kana so ka siyi connect ko wani abu, so ta nan da ka je ka saka card ɗinka. So wajen saita payment shine wajen get paid ɗin nan. So nan da ka danna, ba wajen billing and payment ɗin nan ba. Idan kuka shiga wajen billing and payment, nan wajen saita, nan da ka je ka saka katin ka ne. Misali kana so ka siyi connect ko kuma kana so ka siyi wani abu a wannan ɗin, ta nan ne ka sa katin ka, za su na cira direct. So nan wajen get paid ɗin nan, so idan ka shiga, so a saman nan za ku ga available balance ɗinka. So kamar yadda kuke gani, so ina yi disconnect ɗin nawa saboda nuna muku. So da ganin da an sa maka add a method ɗin nan, payment method kenan. So za ka yi clicking a kansa. So a ƙasa kuma za ka ga history na wannan ɗinka, na payment ɗin da suka taɓa maka. So bayan ka shiga wajen add new method, so bari mu ɗan jira shi ya buɗe. So bari mu jira shi. So after ya buɗe maka kamar haka, za ku gani ga direct local bank Nigeria, ga Pioneer, ga PayPal, wire transfer, direct to US bank. So za ka zaɓi wanda ya fi maka. So yanzu ni bari na zaɓi PayPal. Za ka iya zaɓen bankin Nigeria ma, local bank Nigeria. So kowanne da charges ɗin. So after ka zaɓa, za ka saka detail ɗinka, bayan ka zaɓi payment method ɗin da kake so da dai sauransu. Ka saita detail ɗinka. Misali in ka sa account ɗin da za a senda maka, misali yanda na zaɓi PayPal, zan saka email ɗin da za ana tura min da kuɗi na ta cikinsa. So haka duk wannan da ka zaɓa, za su ce maka, da a gwada maka abubuwan da za ka ciki kafin a tura maka. So wannan shine takaitaccen bidiyo akan yadda ake amfani da Upwork, yadda za ka fara aiki da shi ka samu kuɗi. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, ko kuma akwai abin da still ba ku gane ba, za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyo. Kuma kan magana direct ta Telegram, akwai link a description, haka akwai link a comment section na farko. Za ka iya magana direct ta Telegram ɗina. An sa'an nan kar ku manta da akwai link na channel ɗinmu na Telegram. Kar ku manta ku join domin samun updates zawafa. Akwai wanda ba su kalli wancan bidiyon na farko ba akan yadda ake buɗe Upwork ɗin, za ku iya zuwa ku duba bidiyon, za ku samu bidiyon na, ko kuma ku duba description na saka link na bidiyon domin ka je kalli bidiyon farko.